masu lokaci, ga masu lokaci, ga kora abin maci, ga zaki safirgici, masu kura da kyarkeci, wanda ya ba mu da muci, muci kullum mu dinga ci, muci masu kullaci, masu fama da tsokaci, ga ka zama zaki karyar kare da kura kashi su ci, ka zama lantarki hasken jikinka alkhairi muka ci, masu sun ce kunce a babu wai babu lokaci, ku fito dai kawai mu je, ku fito duka na ko'ina, wani jirgi mu dangana, sannu ka goji ko bango cikinka ne muka jingina, ko da fago ko dogo karyar kaɗan balle su gana, jagaban masu rindina, dawai su ka girmu jimuna, da kusiyu ka kori aljana, ga mai zamani, ga masu zamani, yanzu ko ne da lokaci, babban kamfani, yanzu ko ne da lokaci, wanda ya sannani, yanzu ko ne da lokaci, su ne zamani, yanzu ko ne da lokaci, su suke da lokaci, yanzu mu ne da lokaci, sun sa su firgici, yanzu mu ne da lokaci, gare kokaci, yanzu mu ne da lokaci, ne aiki ne, yanzu ko ne da lokaci, ne zuba gada ne, yanzu ko ne da lokaci, da dryness ne, yanzu ko ne da lokaci, ne na estate ne, yanzu ko ne da lokaci, inda kwalta ce, yanzu mu ne da lokaci, da kula ɗaba ne, yanzu mu ne da lokaci, da inganci ne, yanzu mu ne da lokaci, da daraja ne, yanzu ko ne da lokaci, da alkawari ne, yanzu ko ne da lokaci, da Najeriya ne, yanzu ko ne da lokaci, aku ne da Borno, yanzu ko ne da lokaci, kuma ku ne Ayobe, yanzu mu ne da lokaci, ku ne Adamawa, yanzu mu ne da lokaci, ku tsallaka ta Chadi, yanzu mu ne da lokaci, ga kunan Ajos kuma, yanzu ko ne da lokaci, ga kunan Kanan Dabu, yanzu ko ne da lokaci, aiki ayyuka dai, yanzu ko ne da lokaci, lokaci kawai dai, yanzu ko ne da lokaci, aiki ga masu kare ka, kwarai kamfani na ɗan ne, construction transportation, and the services yau ɗan ne, Najeriya su ne na ɗaya, aiki ga masu kare ka, kwarai kamfani na ɗan ne, construction transportation, and the services yau ɗan ne, Najeriya mu ne na ɗaya. Ga masu kare ka, kwarai kamfani na ɗan ne, construction transportation, and the services yau ɗan ne, Najeriya mu ne na ɗaya. magana ta aikin ɗan ne, gwamnati na Borno shaida ne, Aiki ga masu kare ka, magana ta aikin ɗan ne, mai malabu ne shaida ne, aiki ga masu kare ka, magana ta aikin ɗan ne, akwai gida ma shaida ne, aiki ga masu kare ka, magana ta aikin ɗan ne, gwamna na Jos ma shaida ne, aiki ga masu kare ka, magana ta aikin ɗan ne, gwamnatin tiri ma shaida ne. Kwalta luwai kwalta sumul sai dan ne, wada da quality super quality, wada da quality sai dan ne, wada capacity mune da quality, kowace gwamnati sai dan ne, mune da lokaci a bar mu wuce, mune da lokaci yanzu dan ne da pharmacy, dan ne da clinic, dan ne da furnitures, dan ne da bottled water, dan ne da transportation, dan ne da construction, dan ne da gidan gona, dan ne da super store, mune da lokaci, Allah ne ya so mu ci.